Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato Bikas Hausa TV, channel ɗin da yake kawo muku fashin baki dangane da abubuwan da suke faruwa a Najeriya da duk duniya gabaki ɗaya. Muna kawo muku labarurruka dangane da abubuwan da yake faruwa na siyasa ko kuma ƙwallon ƙafa da ake bugawa a duniya gabaki ɗaya, ko kuma mu kawo muku fashin baki dangane da fina-finai Indian Hausa ko kuma sauran fina-finai na America. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alaman karra, don shi zai ba mu daman sa muku abubuwan da kuke so. Kamar wannan hoto da kuke gani, shahararren dan kwallon nan wanda ake kira da Raheem Sterling, wato dan kwallon kafan nan wanda yake bugawa Ingila wasa, wanda yake da side club wato Chelsea. Abinda ake nufi da side club wato kwallon da yake bugawa tim din da yake bugawa wato Chelsea. Raheem Sterling yana ɗaya daga cikin manya-manyan kwallo wanda suka yi shura a duniya wanda aka sani, wanda yake buga namba 11 wato winger kenan a kwallon kafa. Ya kasance zakakurin dan bal wanda ake ji da shi a Ingila. Yana ɗaya daga cikin dan kwallo wanda aka fitar da su buga wannan World Cup din na 2023 wanda ake bugawa a kasar Qatar. Sterling ya kasance zakakuri ne a Ingila wanda yake buga musu kwallon kafa sosai da sosai, amma an samu wani akasi. Mai sauraro, Raheem Sterling yana can kasar Qatar yana buga kwallon kafa, sai aka samu akasi a nan Ingila. Wasu 'yan ta'adda sun kai wa iyalansa hari. To mai sauraro, wasu 'yan ta'adda ne wanda ba a san ko daga ina suke ba, su suka kai wa iyalan Raheem Sterling hari a can Ingila, wadda dalilin haka ya sa hankalin shi Sterling ya tashi gabaki ɗaya daga Qatar, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wadda suke taka rawa a can kasar Qatar, wadda suke bugawa Ingila kuma suna samun nasara sosai. To dalilin haka yasa ita kanta club da management na su club din Ingila suka bashi daman cewa ya dawo Ingila domin ya duba yadda iyalinsa suka kasance. Ba wata majiya mai karfi wadda suka gaya mana cewa, wadda muka samu rahotanni daga wajensu cewa akwai kisan kai ko kuma garkuwa da iyalansa. Ba wata majiya da ta gaya mana dalilin da yasa 'yan ta'adda suka kai masa hari a can garin Ingila, wanda Ingila ya kasance da tsaro sosai, amma duk da haka aka kai ma iyalansa hari. To wannan akwai wata makarkashiya a cikin wannan hari da aka kai masa. To Sterling nan da nan ya bar kasar Qatar ya tafi gida domin ya ga iyalansa. To har yanzu ba mu samu rahoto ba dangane da yanayin yadda iyalan nasa suke ciki, amma dai ya bar kasar Qatar, ya bar bugawa Ingila wasanni, don ya yi furuci akan cewa akwai wasu wadda suke da masaniya dangane da wannan hari da aka kai wa iyalansa, wato daga bakin Raheem Sterling. Allah ka kare shi, ya Allah ka kare mu da 'yan ta'adda. A halin da ake ciki yanzu a gaskiya Ingila sun yi rashin winga, wato mai buga musu gefe kwarai da gaske. Ba mu san kuma yanayin yanda zai faru ba. Daga bakin Sterling din dai mu dai muna jira mu ji daga rahotanni, shin zai dawo buga bal din ne ko ba zai dawo ba, kuma muna so mu ji menene ya faru da iyalan nasa. 'Yan ta'addan shin sun aikata wani abu ne ma iyalan nasa ko kuma sun yi garkuwa da su? Muna nan muna sauraro. Mai sauraro, ka biyo mu domin ka sha labari. Mai sauraro, kada ka manta kana samun wannan rahoto ne daga Bikas Hausa TV, channel mai albarka wanda yake kawo muku labarurruka ko kuma fashin baki dangane da duk wasu abubuwa da suke faruwa a duniya gabaki daya. Kwallon kafa ne, siyasa ne, abin al'ajabi ne, abubuwan dai da suke faruwa, labarurka a duniya gabaki daya. Kada ka manta da sunan channel din Bikas Hausa TV. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman karra domin samun ci gaban wannan labari da muka kawo muku mai kayatarwa.